To fa an yi kidnapping din wannan yarinyar sai ta leko da hannunta ta cikin boot din motar nan tana daga hannunta saboda wani ya taimake ta. Wannan matar da take biye da su a baya sai ta gani sai ta maza ta kira 'yan sanda ta gaya musu lambar motar nan. Dan sandan yana duba sai ga rijistar lambar motar nan ta wata tsohuwar mata ce. Sai matan nan ta ƙara taka motar nan da gudu saboda ta duba ta ga mutumin da yake ciki tsohuwar matan nan ce ko kuwa. Sai ta ga mutum ne a ciki namiji katan gardi. Dan kidimashin din nan sai ya gane cewa da akwai matsala sai maza ya canja hanya suka raba hanya da wannan matar. Ita kuma sai ta ga babu kowa da yake biye da su a baya. Yarinyar nan har ta sare tana jiyowa sai ta ga botukan fenti guda biyu a cikin motar nan sai ta dauko ta dinga zubo da fentin nan a hanya saboda hakan zai taimake ta a gano inda mutumin nan zai kai ta. Danki da mashin din nan yana cikin motar nan yana sauraron waka bai san me ke faruwa ba. Sai wannan mutumin ya matso yana gaya mishi cewa ya je ya duba motar shi wani abu yana faruwa. Sai ya sauki gilas saboda ya ji shi sosai ya gaya mishi abu yana faruwa a motar shi ya je ya duba. Sai ya samu gurin da ba kowa ya faka motar shi bara ya je tikaniyar yarinyar nan. Yana budewa yarinyar nan ta rike sukundireba sai ta fara attacking din shi sai maza ya kwace sukundireban nan yace na kashe ki a gurin nan ki min shiru. Sai ya dauki wannan kwalbar zai tafi yana tafiya sai ga mutumin nan a gefen shi. Wannan mutumin da wanda ya mishi kwatancin cewa akwai abin da yake faruwa a motar shi sai ya ce me ke faruwa ne sai ya ce a ba komai yana dan gyara wani abu ne kawai a motar shi. Sai mutumin nan ya tafi ya je shiga motar shi amma dai gaskiya bai yarda da mutumin nan ba saboda haka sai ya dauko waya zai kira 'yan sanda. To ashe kidnapper nan ya biyo shi ya karbo wayan nan ya fasa ta. Mutumin nan sai ya kokarin ya fita daga motar shi ya gudu amma sai dai ya makara. Kidnapper nan ya dauki tebur ya dinga loda mu akan shi sai ya dauki motar mutumin nan ya sa yarinyar nan a ciki suka tafi da ita ya bar motar shi a gurin. 'Yan sanda sun sun bincika amma ba su samu kowace hujja ba. Sai wannan dan sandan ya ga wannan fasasshiyar kwalbar wadda danki da mashin din nan ya dauko ta ya sa aljihun shi. To sai suka samu suka dauki kwalbar nan aka je aka duba tamfurin din shi aka gano waye shi. Sai suka zo gidan mai saboda su sha mai. To sai yarinyar nan ta fara kokarin fitowa daga cikin motar nan sai ta bude divider saboda ta fito ta cikin wannan divider ta samu ta sha. Sai dai kiba ta yi mata yawa ba za ta iya fitowa ta cikin wannan karamin gurin ba sai take wannan mai sai da man magana akan ya taimake ta sai ya dauko wuka daga aljihun shi ya ce mutumin nan ya barta ta tafi. Sai kawai dan kidnapping din nan ya fetsa mishi man nan da yake zuba a cikin motar nan sannan ya ciro leta daga aljihun shi ya wurga mutumin nan wuta ta kama shi tana ta cin mutumin nan. Sai kawai kidnapper nan ya je dauko yarinyar nan sannan ya duba wayar da take aljihunta ya ga ana kiranta. To kawai sai ya daga kiran sai ya tambaya waye yake magana. Kana magana ne da 'yan sanda kuma mun samu duk wasu bayananka muna hanya domin mu tafi da kai babu inda zaka je ka sha. Duk wanda bidiyon nan ya burge shi ya samu very good a comment section. Allah ya sa mu dace.